Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma 'yan uwa 'yan Nijar barkanmu da warhaka. Da fatan mun yi ni cikin ƙoshin lafiya, muna yi muku fatan alkhairi a duka inda kuke a faɗin duniya. Alal haƙiƙa babbar matsala wadda ta taso wadda al'umma 'yan uwa 'yan Nijar suke fuskanta a ƙasar Libya. Wato al'umma 'yan uwa 'yan Nijar mazauna ƙasar Libya suna fuskantar wata babbar matsala wadda ya kasance wannan matsala ta ƙici ta ƙi canyewa. Wannan matsalar ta ƙi ƙarewa a koda wane lokaci. Wannan matsala ta kasance ta zame ma duk wani ɗan Nijar wanda ke ƙasar Libya yana nema, to wannan matsala ta kasance mishi kamar ƙarfen ƙafa, ta zame mishi wani gyambo wanda bai ma san yadda za ya yi da shi ba. Wato wannan matsala ba komi ba ce face matsala ta kasa hitarwa daga cikin ƙasar Libya. Mafi yawanci al'ummar Nijar waɗanda suke buƙatar su hito daga cikin ƙasar Libya su dawo gida Nijar, to suna fuskantar ƙalubale, suna fuskantar cikas. Wanda wannan matsalolin duka da suke samu al'umma 'yan uwa 'yan Nijar, suna samun waɗannan matsalolin ne ta hanyar 'yan Nijar waɗanda suke zaune a Libya. Wato ashe waɗanda suke ba su waɗannan matsalolin su ne 'yan Nijar dai waɗanda suke zaune a Libya, waɗanda suke aiki ƙarƙashin safara ta Libya, ambasadar ta Libya, waɗanda suke aiki ƙarƙashin wannan ambasadar kin. Su ne babbar matsalar 'yan Nijar mazauna Libya, kuma su ne babban cikas ɗinsu wajen samun damar hitarwa su dawo gida Nijar. Wannan matsaloli nasu sun kasance matsaloli ne kashi biyu, inda ake amfani da waɗannan hanyoyin wajen ƙuntata musu, wajen tauye su, wanda har ya kasance a gida Nijar a dinga ganin laihinsu, a dinga ganin cewa ba su da alƙawari ko kuma ba su da amana ko kuma ba mutanen kirki ba ne. Waɗannan matsaloli nasu da suka kasance kashi biyu su ne ɓangaren da ake bi a tai gida ta hanyar jirgi ko ta hanyar mota. Wanda yake da dama da hali yana iya zuba kuɗi ya hau jirgi ya tai gida, da wanda yake da dama yana da kuɗi gwargwadon halin shi ya zuba kuɗin mota ya tafi gida. To inda ake samun wannan babbar matsala shine wajen mutanen da suke yin takardu na laissez-passer. Laissez-passer wadda ake yi daga safara ta Libya, ambasadar ta Libya, wadda ake yi daga ambasadar ta Libya, wadda wannan laissez-passer ana yin ta ne don a ba mutum ita, wadda yake da dama ya hawo mota daga duk inda yake a Libya ya iso gida Nijar cikin lami lafiya da ƙoshin lahiya. Wanda ko da iko na Libya sun tare shi, zai ba da wannan laissez-passer ga ta cewa an san da tahuwar shi tun daga ambasadar kinshi har izawa inda zai tahiya gida Nijar. Amma sai ya kasance mutanen da suke aiki ƙarƙashin wannan suna cutar al'ummar Nijar ta wasu hanyoyi kamar haka, inda muke samun labari cikakke cewa kusan shekara guda kenan
aka bar yin lese-fase wadda ake bi ta mota a ta Nijar. Shekara guda kenan aka bar yin wannan lese-fase, shin menene dalili? Da aka bar yin wannan lese-fase ta mota wadda mutum zai nema ya tafi gida ta mota, menene dalilin da yasa aka bar yin ta? Sai aka koma yin lese-fase ta jirgi. Wato kenan wanda yake da kuɗin mota ya tafi gida a wannan lokaci kenan yanzu an ɓata mishi tsari. Dole kenan an maida shi cewa sai dai ya nemi kuɗin jirgi ya tafi gida. Yanzu mota ba ta biyuwa gare shi tunda an bar yin lese-fase. Kuma idan mutum ya taho haka nan ba tare da wannan takarda ba, su kuma jami'an tsaro na Libi za su kama shi su kai shi gidan kaso. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato duk matsalolin da mutane suka dinga fuskanta, ake cewa Libi akwai matsaloli barkatai ga sunan. Matsalolin da haɗin kan 'yan Nijar mazauna Libi waɗanda suke yin waɗannan abubuwan ne. Ya mai girma shugaban ƙasa, wannan saƙo ne da al'umma suka nemi a tura shi zuwa ga magabatanmu na Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP domin su san halin da ake ciki, su kuma san matsalolin da ke da kwai. Mai girma shugaban ƙasa ya turo sabon jakada a Libi wanda zai zo ya kama aiki. Ya zo kuma ya isko waɗannan matsalolin na al'umma. An bar yin lese-fase ta mota, sai lese-fase ta jirgi. Jirgin ma sai ya yi ƙasa ga wata biyu bai tashi ba. Ka biya kuɗin ma kana so ka tai gida sai ya yi ƙasa ga wata biyu bai tashi ba. Mutane sun biya kuɗinsu suna so su tai gida amma abin ya yi wahala. Matsala an rasa gane daga ina ne take. Matsalar tana nan ga mutanen, ga al'ummar Nijar waɗanda suke Libi, waɗanda suke kula da wannan ɓangaren. Su ne babbar matsalar. Don haka sabon ambasadar da gwamnatin Majalisar Ceton Ƙasa ta tura ya je wannan ƙasa, to wajibi ne dukkan mutanen da suke kamasho, suke ɗaukar mutane suke turo su gida ta hanyar mota ko jirgi, to kan wajibi ne ambasada ya ɗaukan musu mataki, ya ɗaukan musu ƙwaƙƙwaran mataki. Bai yiwuwa mutum ya anshi kuɗin mutane ya riƙe ga hannu, bai tura ɗiyan mutane gida ba, wasu ma in ya tura su babu takardu su zo bisa hanya a kama su, a maida su, kuma a ce wannan mutumin a zira ido kuma a ƙyale shi, bayan ya turo ɗiyan mutane bisa hanya an kama su, kuma shi a zira ido a ƙyale shi. Sabida mine ambasadar ba za ta iya kama su ba ta hukunta su ko kuma duka ta rosa su. Duka tsarin da ke da kwai, ambasadar ita ya kamata a ce ta ɗauki wuƙa da hannunta, tana da ikon ta buga dukkan yadda take ganin cewa ya dace kowane ɗan Nijar ya bi hanya mafi sauƙi ya tai gida. Amma bai yiwuwa mutane suna so su hita daga cikin ƙasa sannan a zo a yi musu wani mugun naɗi. Sama ba daɗi, ƙasa ba daɗi. To ina ake so al'umma su sa kansu? Wannan ya kamata a ce duk waɗanda suke da ruwa da tsaki a wannan fannin su ji tsoron Allah. Duk wanda ka cuta daidai da ƙwayar zarra Allah ba zai yafe ba. Allah ba zai barin haƙƙin wani akan wani ba. Akwai wasu mutane da ake magana na hokon sai.
Wishin menene amfanin hokon sai da sun riga sun san mutanen da suke tare da su, sun san mutanen da ba mutanen kirki ba ne ba, kuma suke barin waɗannan mutanen suna cutar da mutane. Ita hokon saikin nan shin ba su yin aikinsu ne ko a tare da su ne ake musguna ma mutane? Mutane suna neman su samu hanyar da ya kamata su samu su ta gida, an bar yin laissez-passer ta mota an koma ta jirgi, kenan wanda bai da kuɗin jirgi shi aiki ya haukan shi sai dai ya ci gaba da zama. Wannan saƙo ne na al'ummar Nijar mazauna Libi. Muke isar da shi wajen gwamnatin Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP. Mai girma shugaban ƙasa kun tura sabon wakili a wannan ƙasa. Ya kamata a ce a ɗauki matakan da 'yan Nijar da suke buƙatar su hito daga ƙasar Libya. Ya kamata a musu takardun da ya kamata su hito, ba dole sai sun hau jirgi ba, mafi yawancinsu mota suke so su hau, amma an bar yin laissez-passer ta mota. Daga ambasadar ne wannan matsalar take. Shin menene dalilin da yasa aka bar yin laissez-passer ta mota? Dalilin da yasa aka bar yin laissez-passer ta mota babu wanda ya sani sai su da suke yin aikin. An bar yin ta ne sabida a ba mutane wahala sai sun nemi kuɗin jirgi? A koda wani lokaci suna ƙara ma abu kuɗi su yi yadda suke so, sabida mi suna ci gaba da gallaza ma 'yan Nijar mazauna Libya. Suna ci gaba da ƙuntata musu. Gwamnatin Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP a duk lokacin da al'ummar Nijar mazauna Libi suke yin kuka, wannan ita ce babbar matsalarsu. Babu hanya wadda mutum zai hitawa daga Libi ya dawo gida Nijar. Shin menene wannan matsala? Sai a ce babu hanya. Ba hanya ba ce babu. Takardu ne na laissez-passer wanda mutum zai samu ya biyo hanya aka bari don zalunci, don yaudara. Waɗannan mutanen suna cutar al'ummar Nijar da ke zaune Libi. Ta kowace hanya suna cutar da su. Ta kowace hanya suna gallaza musu. Sannan ba su da hanyoyin da za su fitarwa su dinga kawo kukansu inda ya dace. A ambasadar kin ma ba za a bari a faɗa ma ambasadar gaskiyar abin da ke faruwa ba, sai a kewaye shi da miyagun mutane. Miyagun mutane sun kewaye shi, babu yadda za a yi a zo a yi aiki da gaskiya. Ina za ku tahiya kuna cutan mutane, kuna yaudarar ɗiyan mutane, kuna ɗoro ɗiyan mutane bisa hanya ta mota su zo a kama su a kai su gidan yari a aji. Su zo a kama su a kai su gidan kaso a aji. Ya kuke so su yi? Kun hana su takardun da za su samu su biyo hanya ta doka. To ya kuke so su yi? Mutane suna so su zo gida. Wallahi zalunci ya yi ma wasu al'umma yawa. Wannan saƙo ne muke tura shi ga Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP. Al'umma mazauna Libi, 'yan Nijar mazauna Libya. Wannan ita ce babbar matsalarsu. Shugabannin Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP. Wannan ita ce babbar matsalarsu. Wannan karo na farko kenan.